A ranar 17 ga watan Satumbar kowace shekara ce ranar kula da majiyyata ta duniya. Hukumar lafiya ta duniya ce ta fidda wannan rana musamman domin kula da majiyyata da ke faɗin duniya. Taken taron na bana shi ne samun kula daga ma'aikatan lafiya da iyalai ga majiyyaci domin samun lafiya cikin sauƙi. A wannan rana mun tattauna da ɗaya daga cikin likitocin da ke jihar Kaduna da kuma yadda hirar tamu ta kasance. Sunana Dr. Zainab Lamido Tanko, ƙwararren likita ce a fannin ƙwayoyin cututtuka wanda a turance ake ce musu clinical microbiologist. Ni kuma likita ce, ina aiki a wannan asibiti ta koyarwa nan Barau Dikko Teaching Hospital, kuma ina koyar da ɗalibai wannan ake koyar da su ta fannin likitanci a nan Kaduna State University na jihar Kaduna. To likita za mu so ki yi mana ƙarin haske game da muhimmancin wannan rana. Kamar yadda muka sani, hukumar ƙungiyar lafiya takan keɓance ko ware ranaku irin daban-daban yanda za a rinƙa tuna wasu cututtuka ko kuma wasu mutane haka. So haka nan ta ware wannan rana ta 17 ga watan Satumba ta 2023 na yau kenan na ko kuma kowace shekara. A wannan rana kawai an ware ta ne musamman don kula da marasa lafiya a asibitoci da ake ganin su ko da ake kula da su. To me aka mayar da hankali wajen kula da marasa lafiya musamman irin wannan rana? To kamar yadda muka sani, idan mara lafiya ya shigo cikin asibiti, abu na farko dai ya zo neman lafiya ne. So wannan ƙungiya sai ta kula cewa wataran wannan marasa lafiya idan sun shigo sukan kuma koma ko kuma ki ga sun kamu da wata kuma rashin lafiya. To shi ya sa ta keɓance wannan rana don a daɗa kula. Duk da dai mun sani cewa likitoci dama dai abu rantsuwa na farko da muka ɗauka shi ne kar a illatar da mara lafiya. Wannan kamar irin kula da mara lafiya sai ka ga ya kamu da wata kuma rashin lafiyan ba wai a sanne ba. Za ka ga kawai a'a yau ya zo kawai ya ce kanshi yana ciwo, to idan bincike ta cika gaba da bincike sai a gano kuma yana da wata abu. To shi ne ta keɓance don a rinƙa rage wannan matsaloli, kamar irin a tattale su a kwantar musu da hankali. Yanda kamar a ce idan mutum ya zo yau ya ce mishi an ce mishi jinin shi ya hau, to yana da hawan jini kenan. To kada kin ga a ba shi wani magani da zai illatar da shi da kuma har zai kai ga ya samu wata illa bayan wannan hawan jinin. Shi ya sa ake son wannan. So because an kula cewa mafi yawa wasu marasa lafiya idan sun shigo za su zo da wani wannan abu yanda na yi bayani ta farkon, amma kuma a ƙarshe sai ka ga sun zo da wani abu kamar irin ta ɓangaren infection tunda ta nan na ƙwarance. Sai ka ga mutum ya zo da malaria, an kwantar da shi da zazzaɓin cizon sauro, amma kuma idan tafiya ta yi tafiya don yawancin zaman da ya yi a cikin asibitin nan sai ka ga kuma ya kamu da wata ciwo a dalilin wannan kwanciyar. So shi ne ƙungiyar hukumar lafiya take neman a rage wannan ƙarin ciwon da mara lafiya zai samu. So ta yaya za a samu shi ne akwai wasu tsarace-tsarace da za ka ga ake sawa a cikin wannan a cikin asibiti yanda za a rage wannan matsalolin. Kamar waɗanne irin tsare-tsare kenan likita? So na farko dai idan mara lafiya ya zo kin ga kuma mutanen mu kin san su da rashin wannan haƙuri, sai ki ga sun zo sun ce maka a'a likita ni fa ga abin da yake damuna kawai ba ni magani. To irin wannan abin ne ake so a'a da farko dai sai an yi gwaje-gwaje. Kin ga za a yi gwaje-gwaje a gano asalin wannan, to amma kin gane ɗan adam da rashin haƙuri sai ki ga yana neman ya ingiza wannan likita don ya sa shi ya yi sauri. So na farko dai a tabbatar da wannan rashin lafiyar da ka zo shi ne kake da shi. Don za ki ga kai ka zo ka ce a'a wannan ne yake maka ciwo, amma idan aka yi bincike kuma sai a ga wani abu ne daban. To kin ga inda a ce ba a yi wannan binciken ba kin ga kenan an baka maganin da ba shi ba ne daidai. So shi ne duk irin waɗannan abubuwan. So na farko dai a tabbatar an yi bincike. Na biyu to binciken da aka yi shi ne don because bincike za ki ga akwai na kamar mukan ce mishi screening haka, wanda za a ɗan duba ne a gani, sai kuma akwai wanda zai tabbatar da asalin wannan shi ne binciken. So za ki ga shi ma wannan sai a wannan, to za a yi wannan. In aka yi wannan kuma sai a tabbatar da ga maganin da za a yi wannan. So amma duk da waɗannan abubuwan, amma abu mafi mahimmanci a matsayina ta likitan wannan microbiologist shi ne kula da wannan rage yaɗuwan ƙwayoyin cututtuka, wanda mafi sauƙi da za ka yi shi ne wanke hannaye. Wanke hannaye mun sani tsafta ce. Ko a gidajenmu za mu yi abinci, a'a mun je bayan gida ko wani abu, dole sai mun wanke hannayenmu kafin mu yi waɗannan abubuwan.
So ko haka ma a asibiti za ka ga mara lafiya kafin ka gan shi sai ka wanke hannunka. Ka taɓa shi ne ko ma baka taɓa shi ba amma dai ka ga wani mara lafiya kafin wani ya zo dole ka wanke hannayenka a tsakanin ganin marasa lafiya. A'a ko hannu ne ma kuka yi gaisa kuka yi sallama da shi dole sai ka wanke hannu. So wanke hannaye da irin wannan abubuwa. Wasu abubuwa kuma su ne bayan wannan su wanke hannu da wannan gwaje-gwaje shi ne allura. Za ki ga wani ya zo a'a bai da lafiya an mishi allura amma garin yin alluran nan sai ki ga kuma ya tafi da wata illa. A'a wajen alluran ta kumbura ko wani abu makamanci. Wani kuma a'a ya zo an mishi ƙarin jini ne a asibitoci waɗanda kamar ƙananan asibitoci da ba sa irin screening ɗin jini haka da kyau sai ki ga a wannan ma a'a an ƙara ma kin ga mara lafiya wani abu. To shi ne wannan duk hukuma abubuwan da take dai son ta ƙarfafa don a tabbatar cewa mara lafiya ya zo asibiti ya samu lafiya kuma bai ƙaru da wata wannan matsala ba a tattare da shi. To na kira kike da shi ga 'yan uwanki likitoci abin da za su fi mai da hankali musamman a irin wannan rana? So abu na farko dai gaskiya da zan faɗi shi ne mu tuna da wannan in muka gama makaranta mun san cewa muna rantsewa ba za mu illata wannan mara lafiya ba, do not harm ɗin nan kenan. To idan muka rinƙa tunawa da irin waɗannan abubuwan za ki ga to cewa mun bi tsare-tsaren kuma da duk wani hukuma ta lafiya da ta inganta ko ta ajiye mana mu bi. To idan muna bin waɗannan abubuwan za ki ga to mun rarrage illata mara lafiya amma kuma mun ba shi ƙarin lafiya a tattare da shi. To na kuma kira kike da shi ga su majinyata musamman yadda ya kamata su rinƙa abin daki-daki ba tare da sun rinƙa hanzari ko gaggawar cewa ga ciwon da ya dame su a take a nan a ba su magani ba tare da an yi bincike ba. Gaskiya kullum abin da nake faɗa ma mara lafiya ko 'yan uwana ko abokan arziki haka idan kun je asibiti ku yi haƙuri komai haƙuri ne. In kai haƙuri za ka samu lafiya. Dama nakan ce ciwo in ya tashi shiganka za ka ga lokaci guda ne ya shige ka amma kuma fitanta takan ɗau lokaci. So don haka in ka je asibiti ko kin je asibiti na farko ki saurari abin da likitan ki zai faɗa miki. Kar ki ce a'a ke kin gaji ke kin na ga marasa lafiya da za su zo su ce min ni fa likita fa typhoid da malaria ne take damuna kawai allura nake son ki bani ko kuma a'a kawai magani nake son ki bani. To a wannan kin ga kin yi ma likita shishshigi kenan. Tunda ai tun farko kin zo kina son ki samu lafiya ne. So a yi haƙuri a rinƙa duk wani tsari da likita ya ce maka gashi ka bi. To don Allah mu yi ƙoƙari dai mu rinƙa bi kuma mu ci gaba dai da haƙuri da juna. Dan an ce zo mu zauna zo mu saɓa duk da dai zuwa cikin asibiti za ki ga na ƙaramin lokaci ne wannan ɗin haɗuwan amma dai za ki ga wata ran a'a za ki ga ni ina da patients da ma tun farin aiki na har yau muna mu'amala da su. So idan muka ci gaba da haƙuri da juna za ki ga ana samun nasara akan abin da ake so. Dr. Zainab Lamido Tanko kenan ta asibitin Baraduku da ke nan jihar Kaduna. Amma masu sauraro kafin mu yi sallama ba zan bar ku haka ba. Bari in ba ku wasu shawarwari na musamman wanda haƙiƙa suna taimakawa majiyyaci. A duk lokacin da 'yan uwa da abokan arziki suka je wato duba majiyyaci musamman asibiti su rinƙa amfani da kalaman tausasawa ba tare da razana su kamar misali ya jiki kai alhamdulillah jiki yayi sauki kai madalla ana samun sauki. 'Yan uwa da abokan arziki kar su kalli majiyyaci su ce kai wannan al'amari sai Allah kana cikin wani hali abu bai daɗi ba. Haƙiƙa wannan abu yana tayar da majiyyaci hankali kuma yana ƙara sa majiyyaci cutar ta zarce wacce yake fama da ita. Hausa ma dai sun ce sannu ba ta cire ciwo amma tana da daɗi sannan kuma tausar lafazi abu ne mai daɗi a koda yaushe. Sannan kuma ina kira ga masu sauraro ko masu kallon mu a koda yaushe mu guji ɗaukan hoton majiyyaci musamman a lokacin da yake cikin wani yanayi mara daɗi ba tare da amincewar wannan majiyyacin ba. Wannan yana ɗebe wa majiyyaci tsammani da fatan Allah ya kyauta kuma Allah ya sa mu gyara. Taku har kullum Habiba Muhammad Abdulkadir daga Cloud Hausa TV.